Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da kowa wani bidiyo. Barkanmu da wannan wata mai albarka, watan Ramadani. Wannan shine bidiyon na farko da zamu kawo a wannan channel a cikin wannan wata mai albarka. To Allah ya sa mun shige ta sa kuma mu fita a cikin sa. Wannan wani sabon application mining ne mai suna ICE. Yanda zan nuna muku yanda za ku yi ku buɗe wannan application ɗin ku yi rajista da shi. Zan ajiye link na wannan application a description na wannan bidiyo. Ka je ka taɓa direct zai kai ka yanda za ka je ka yi downloading na wannan application ɗin. Idan ka taɓa, bayan ka gama downloading nashi sai ka buɗe fuskar shi kamar haka. Zai buɗe ma fuska kamar haka. Ana gani welcome to ICE. Ana gani to za ka iya zaɓa hanya biyu ne. Ko za ka yi rajista da email ɗinka ko za ka yi rajista da phone number. Idan phone number ne ka taɓa kan phone number, idan email ne sai ka taɓa kan email ɗinka. Sai ka zo ka rubuta email ɗinka a nan wajen. Bayan ka rubuta ka gama sa sai ka taɓa wajen sign in/sign up. Yawwa yanzu nan gashi nan mun riga mun sa number wayar mu mun yi sign in sign up da shi. Gashi nan abin da yake nuna mana yanzu yana verifying you are not a robot. Bar shi ya gama, bari mu jira shi ya gama verifying da yake yi. Yanzu za su mun sa number wayar mu kun gani gashi nan yanzu sun ce za su tura mana code a cikin wannan layin da muka sa. Sai mu je mu ɗauko wannan code mu zo mu yi pasting nasu a nan. Yawwa da kuke gani yanzu gashi nan wannan code ɗin ya zo. Sai mu yi copy, bayan mun yi copy za mu koma mu je mu sa wannan wajen. Yanzu mun dawo cikin application mu sai mu pasting na wannan link ɗin, wannan code ɗin. Yanzu mun yi pasting sai mu jira ya buɗe mana. Yawwa yanzu shi kenan abin da za mu yi, za mu taɓa wajen next step. Mu ƙara taɓa, mu ƙara taɓa, mu ƙara taɓa sai mu taɓa next step. Yanzu shi kenan abin da za ka yi nan za ka sa nickname naka, sunan da za ka dinga amfani da shi akan wannan za ka sa a nan wajen. Bayan ka sa sai ka taɓa alamar next. Yawwa bayan ka sa wannan nickname naka nan abin da za ka sa shine za ka sa wannan nickname na wanda ya gayyato ka. Kawai abin da za ka yi ya sa ya wuce ma kawai sai kai ka sa Mafan kamar haka. Ka sa Mafan shi kenan. Kana sa Mafan sai ka taɓa wajen complete. Bayan ka sa Mafan sai ka taɓa wajen complete. Bayan ka sa Mafan da ya wuce, abin da za ka yi gashi nan ya rubuta ma welcome. Za ka yi your current balance at 10 plus 10 ICE. Za ka taɓa wajen complete nan. Bayan ka taɓa ka jira shi ya buɗe ma fuska. Yawwa yanzu kun ga sun riga sun bamu wannan guda 10 ICE na token nasu na ICE guda 10 nan. Abin da za ka yi ga inda kake gani wannan tap here to start your first check in season. Nan wajen tsakiyar nan za ka zo ka taɓa alamar blue nan. Ana taɓawa za ka zo ka taɓa wajen ticking nan yayi ticking. Kana taɓawa ka taɓa wajen I agree. Kana taɓa I agree shi kenan. Yanzu nan za ka zo ka zaɓi zuwa shekara nawa kake so yi staking. Za ka zaɓa daga shekara 5, shekara 4 ko shekara 3 ko shekara 2 ko shekara 1. To za ka dinga samu akwai percentage da za su dinga cire ma shi suna ɓoye ma. Za ka ga nan percentage ko za ka sa 70%, 20%, wannan 30% ya zama yana buɗe. To yanzu mu bari mu bar shi a irin shekara 2 sai mun sa 70%. Sai ka zo ka taɓa wajen I agree nan. Bayan ka taɓa wajen I agree ga wajen pre-stake now nan wajen na ƙasan nan. Pre-stake now in nan shi za ka zo ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka taɓa wajen confirm pre-stake now. Bayan ka taɓa ka yi confirm kenan za su dinga wannan percentage can shine za a dinga baka. To yanzu shi kenan abinka zai fara, ya riga da ya fara kun gani. Yanzu ya zama 24, bayan 24 hours nan za ka zo ka ƙara taɓa duk bayan 24 hours. Mun yi staking na wannan 2 years kuma mun ga
za mu dinga samun percentage 29.80 na ICE. Wannan kuma staking balance inda muka yi abin da muka samu ne a nan zai dinga nuna. Shikenan yanzu wannan naka yana mining, sai bayan 24 hours za ka zo ka yi mining. Wannan shine yadda za ka buɗe wannan application na ICE. Mu haɗu da ku a wani bidiyon na gaba. Ga mai buƙatar yin joining na group namu domin samun update, za ka iya duba description na wannan bidiyo, za ka ga link na group, sai ka yi joining namu a WhatsApp domin samun update akan abubuwa da dama. Mun gode.